Assalamu alaikum. Dustbin fa duniyanka ne gaba ɗaya. Wani zai ce menene dustbin? Dustbin ɗin banza da wofi. Dustbin ne sirrinka. Duk wani sirrinka a duniya ina cikin dustbin ɗinka. Kadan mutum yana son san ko kai waye ne, yana shiga dustbin ɗinka ko kuma inda kake yawan zuba shara zai gane ko kai talaka ne ko kai mai kuɗi ne ko kana zuwa bokanci ko kina kayan mata zai san ko a'a abinci ne kike ci. A'a kana ma shan giya kana shan wiwi duk za a sani. So dustbin sirrinka gaba ɗaya yana cikin dustbin. Shi yasa ake cewa dustbin fa supermarket ne. Dustbin supermarket ne. A cikin dustbin da kake zubarwa supermarket ɗin wasu ne. Wani yana neman pampers zai je dustbin. Ina neman abin tsumman mata zai je dustbin. Wani ma an ce mishi ya je ya nemi ƙusa. Nan aka buga a gida zai je dustbin. In ƙusan daga gidanka ne zai shafe ka. A'a wani an ce mishi ya je ya nemo pant ɗin mace ko kuma tsumma daga wani gida. Ina zai je? Dustbin za shi. To kada mutum ya yi wasa da dustbin. Idan kana son ka gyara rayuwarka kafin ka zubar da dustbin ɗinka kuma ka tabbatar cewa dustbin da kake zubarwa ka tabbatar cewa kana zubar da karikitan da ba su da amfani. Duk wani abu da ka san cewa zai maka shaida, ka nemi wani ledan ka ajiye. In kana da mota ka saka motanka, ka nemi wani guri kana tafiya ka yi parking ka wurga cikin daji. Allahu a'alam. Allah ne mai tsarewa amma mutum ya hankali da dustbin ɗin shi. Kada mutum ya ce saboda ai dustbin abin banza ne. Dustbin duniya ce. Dustbin supermarket ce. Supermarket ɗin mutane ne. Supermarket ɗin ma har da maƙotanka. Wani ma yana so ya maka wani abu ya rasa yadda zai yi dustbin ɗinka zai je. Ina so ya san wani sirri a kanka dustbin ɗinka za shi. Yi hankali, a yi hattara.